Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala masu sauraro maza da mata. To yanzu za ku ji kayan labaran daga nan tashar labaran Hausa News. A yau dai wasu manya-manyan 'yan bindiga a cikin garin Sokoto sun shiga garin Sokoto sun yi wargatse-wargatse. Sannan kuma an samu babban haɗin kai da kuma amincewa da ta shugaban ƙasar Najeriya. Daga ƙetare kuma akwai Isra'ila da Falasɗin da suke ta baman gwabza wuta. Daga kuma nahiyar Turawa kuma wato ainihin Europe akwai wasu ƙarin manya-manyan likitoci da aka samu shigowarsu. Kanin labaran kenan, yanzu za mu shiga ciki. Assalamu alaikum mai sauraro, sai ka gyara zama. A jiya Lahadi kenan inda masu tsofaffin 'yan bindiga wanda ake tunanin cewa sun jima a ajiye 'yan bindigan an samu zubar da jini a can garin Sokoto. 'Yan bindigan da suka shiga suka yi kace na ce da mutane aka dinga fita da su fisis abun ba daɗi. Duk da cewa wanda ya naɗo mana rahotannin nan shi ma kansa a yanzu hakan yana asibiti. Babban abin da ya faru a jihar Sokoto abin sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Laifin waye ba a san ce ga mai laifi ba. A kuma labaranmu na gaba kuma akwai inda shugaban ƙasa wato Bola Ahmad Tinubu shugaban ƙasar Najeriya ya amince da wani babban haɗin kai da aka kawo, inda haɗin kan nan matuƙa ya ji daɗin karɓar haɗin kan nan. Ya kuma bayyana cewa in dai da wannan unity ɗin zai saba samuwa a tsakanin 'yan Najeriya to za a kawar da duk wani mai laifi da yake aikata laifi. Ya kuma nuna cewa in dai za a dinga samun irin wannan manya-manyan haɗin kai daga mutane da kuma sauran masu kuɗi da suke faɗin Najeriya, hakan ne zai samu tabbacin cewa duk wani ɗan bindiga ba za a same shi a cikin ƙasar Najeriya ba, ko ma za a samu ya dai weak ba kamar da ba. Inda kuma Isra'ila da Falasɗin suke ta faman gwabza wuta an kasa samun kansu, sanda ake tunanin USA America kenan ta shiga fafata wannan tasu. Abin yana matuƙar ɗaurewa mutane kai, ya za a yi a ce America ta goyi bayan 'yan uwanta. Duk da Hausawa sun ce so ne amma son kai ya fi. Abin da ta yi bai dace ba, yayin da ta sai musu ta ƙara ba su kyautar wani makami mai linzami wato North Korea, yayin da wannan makami mai linzami Falasɗin suna nan suna ƙoƙarin yadda za su saita shi su harbo shi Isra'ila. Yayin da Isra'ila aka yi musayan wuta, babu wani wanda aka bari ko wata wacce aka bari, kowa da komai an kashe shi. Sannan kuma a mafiya yawanci waɗanda suka rage ba wasu masu yawa ba ne. Gaza City wato birnin Isra'ila kenan, inda aka yi kace-kace da shi. Duk wani gini mai tsawon kilomita 100 an sauke shi zuwa ƙasa, inda suke amfani da wani jirgin yana da matuƙar seti da kuma tafiya. Yayin da mai sauraro yayin da masu naɗo labarai suka tabbatar da jirgin nan babu direbobi a jikinsa, inda wani babban soji da yake cikin Isra'ila ya tabbatar da hakan. To wannan kenan. A kuma can Europe likitoci an samu wasu manya-manyan dattawa inda suka kutsa suka gano abubuwan da ke faruwa, yayin da sun yi sacin ɗin cututtuka sama da 253, inda suka tabbatar da cewa mafiya yawancin cutar nan ana samun ta ne daga datti, yayin da kuma ake ta tunanin cewa ya za a yi a salba wannan cuta da ake samu daga datti. An samu wani ƙwararren likita da ke cikin ƙasar Indiya, inda ya ce akwai yadda za a yi a magance yawan taruwar bola a guri. A yayin da kuma aka samu zantawa da wannan likitan, ya ce ta yacce za a samu
rashin bola a guri shine da fari sai an samar da abin zuba shara faminal an ajiye a gurin nan, sannan kuma a tabbatar a dinga bawa abin nan kula ta yarca ko yaya shi ma yayi datti za a iya kai shi gurin wanki, inda wa'annan manya-manyan likitocin sun tabbatar da cewa abin da ya faɗa kuma hakan ne. To masu sauraro, kuna tare da ni Nura Bashir Abdulmumin daga tashar labaran Hausa News. Sai ku danna subscribe sannan ku danna alamun ƙararrawa domin jin labaranmu na gaba.